kai ka ce sau to kaga Allah ne ya babba waɗannan annabawa waɗannan karamomin to kuma shine min asma'ihi daga cikin sunayensa dan mene wani abu ne wanda yake wane ne mai iko ba Allah ne mai iko ba amma kuma sai ya sanya mu waɗannan annabawan su tasarrufi da ikon nashi kune an fasa ta an ce zo ka wuce in ba Allah ba zai maka haka sai aka daura wannan siffa na Allah ya daura mu annabin shi to mu je kaman ka tasmiyati ishaqa shine yake cewa kaman ambatan ishaqa da yake cewa wa bashiruhu bi gulamin alim kaga shine yace wa isma'ila da isma'ila bi alimin to alimu sai ce wa bashiruhu bi gulamin alim ba isa haka aka ce akai bishara akai bishara akai mishi wannan bishara ba to mu shikenan wa halimi shine da shi kuma washin rahu